saboda haka duk kun yi kama ma da yan uwa ana ma ganin kin na ga mai alfarma gwamna za a ce ke ya tace Allah ya ce da sunan Allah mai girma waccan daga kan ko biyun gaba daya mun yi farin ciki sosai kun zama mata da miji yanzu nan da kuka so juna din nan tu orito kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kuke gani amarya ta zo gidan mahaifin mai girma mai alfarma sun tabbatar wa kawayen amarya da amarya cewa ta shigo gidansu ba tare da tashin hankali ba tare da farin